Wanda ya samu zuma me zai da dinya? Ka iya Coreldraw, ka san ya ake zana tsufa mai dungu hudu da dai sauransu, amma ka gagara samun kuɗi a Coreldraw. Ga dalili, a kasance tare da mu. Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com, ma'ana makarantar matasan Arewa. A wannan darasin zan yi bayani akan dalilin da yasa ɗalibi ya iya aiki da Coreldraw amma ya gagara samun kuɗi a ciki. Ni na jima ina amfani da Coreldraw, kuma kamar da na yi bayani ni na san alfanun da na samu wajen amfani da ita kunshin na'urar nan ta Coreldraw. Saboda haka akwai wasu manya-manyan dalilai, amma bari mu fara asalin buga guduman bisa kan kusa. Kaga a rayuwar nan duk abin da baka fara ba da shi kyauta ba, to bara ka samu rinjaye ba. Shi yasa idan muka duba ita Coreldraw, wato ma'ana darussan da suke cikin jami'an Coreldraw 75 ne, amma me muka yi? Muka ba da darussa 30 kyauta wa wato ɗaliban namu. To waɗanda suka ji daɗin koyarwan sai muka ce musu to daga 31 zuwa 75 to shine za ka biya. To kaga sai da suka ɗanɗana na kyautan sannan sai suka ga kai, in dai abin da muka koya a daga darasi na 1 har zuwa 30 ya mun samu fahimta, to kaga a nan za mu shiga na 2. To yana da kyau kai ma ɗalibi, bari gaya maka sirrin. A shagonmu mun ba da katunan aure kyauta wanda za ka iya soki akwai ka fara wato wallafawa. Bari in gaya maka yadda muka fara. Idan a yau ka buga katin aure guda 200 kawai ka ba wa abokinka, menene yawanci muke samu a katin aure? Za ka tarar da cewa akwai namban wanda ya buga katin auren a jikin katin. To, in ka samu abokinka, abokina, na ji kana shirin aure, kuma ni gudumata ina so in buga maka kati 200. To, kada ka manta cewa idan ka buga kati 200 ɗin nan, akwai lambarka a jiki. Shi ma abokinka zai farin cikin cewa ka tallafa masa. Amma yin hakan da kake kana daɗa kiran kasuwa ne makanka. Don kuwa, kada ka manta katunan wato na gayyatan za su shiga hannun mutane 200. To a cikin mutane 200 din nan akalla za ka samu 5 wanda za su kira ka su ce gaskiya muna so a buga mana irin wannan katin. Nawa ne? Kaga nan da nan kasuwa ta fara ta dalilin me? Ka fara ba da aikinka kyauta, ka fara ba da gudumawanka kyauta, kamar yadda mu ma muka yi. Idan yanzu muka ce ga darussa 75 na koyar da Coreldraw, sai muka ce ma ka kawo kuɗi kaza, to kaga yanda baka ɗanɗana ba, kaga za ka fara kokwanton kai me wa'annan suke da shi domina. Amma idan ka fara daga farko kai na kyautan, kaga zai baka fuskan yadda za ka kammala ita wannan Coreldraw. Saboda haka na ɗaya shine ka yi gudumawa wa 'yan uwa da abokan arziki, sannan haka ita ma abin zai sake dawa wurinka. Sannan kada ka manta, a cikin mutane 5 ko 10 da za su ce ka masu katin auren nan, su ma za ka sake buga musu 200 ko fiye da haka. To haka sai ka ga mutane sun saba ko kuma sun fara saninka. Kaga abin shine ba shagonka suka gani ba, katinka kawai suka gani. Saboda haka idan haka aka kira ka ce zan iya wallafa maka wannan abin, kaga ko baka da shago akwai design, akwai inda in ka kai katinka da kudinka za su printing, ba ruwansu bane cewa ina ne ka je kai wannan abin ba, a'a hakan zai fara sa maka karfin gwiwa da zaka zo ka bude shagon taka. To ina fatan ka fahimta. Babban dalili, wani dalilin kuma wato na biyu shine yawancin waɗanda suka kammala ba sa yadda cewa
zai ɗan ɗau lokaci kafin su ƙware. To abin da ya sa kenan mu muka yi namu, wato mun yi katin aure, akwai wanda muka bayar na sayarwa, akwai wanda muka yi na kyauta, wanda ko da ɗalibi bai da ma ƙarfin farawa ko ya ce zai biya ba, balle ma katin mu ba su da tsada, daga 200 akwai 500 kacal su receipt da sauransu wanda muka saka. To kaga za ka iya ma wani gudumawa, sannan da haka in kaga kana so ka bunƙasa wato aikin naka kafin hannunka ya nuna. Shi yasa ba mun ce dindindin za ka ta zuwa kana sayan kati ko kuma wasu design a hannunmu ba, a'a, kafin a ce hannunka ta fada, don yanzu ba za ka iya fara tuka mota a yau ka san dokokinta da sauransu ba. To shi yasa muke yin wannan template din domin ya taimaka maka ka aiwatar da abin kafin nan ana sabawa, sannan kana daɗa aiki da akan abin da ka koya, to har ka zo ka gano. Ɗaya daga cikin abin da na yi shine a lokacin da nima nake koyo, duk in naga wani abu a jikin, ko a misali a ce yanzu kaman wannan abun, ko kuma ko kwalin omo ko ma menene, idan har naga akwai wani design da ban sanya aka yi ba, to baran yi bacci ba sai na tabbata na gano ya aka yi. To kaga hakan sai yasa nake ta girma cikin harkar, kuma har Allah ya sa na zo inda nake, har naga kai maimakon kawai in ban tsaya harkan printing ba, nace to bari in fara koyawa ɗalibai matasa da ke arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya, don Hezako Digital World ba kawai Hausa kawai muke koyarwa ba, muna koyarwa a Pidgin English, wato turancin nan ta tsuntsaye. To a takaice dai wannan su ne manya-manyan dalilan. Wasu dalilan da suka hada shine wato irin amfani da alƙalamin na'ura da yawa yana bata aikin wanda yake farawa, sannan kuma idan ma baka ma subscribing dinmu ba, ka subscribing, saboda akwai wani darasin da na yi kwanan nan akan ginshiki 4 na fara kasuwanci. Yana da kyau in ma baka ma kalli wannan ba, ya kamata ka je ka kalla, don kuwa akwai abin da zaka samu riba sosai a kai. Saboda haka ɗaya daga cikin dalilin, ko kuma ce dalilan da suke sa kenan ɗalibai ko kuma mutum ya iya kuma baya samun wani abu, bai fara jin dirkansu aljunsa ba, dalilin kenan. Saboda haka da zaran dai ka gama, mun yarda cewa ka iya, amma kafin hannunka ya fada, kada ka manta akwai waɗanda suka yi gaba da kai, wanda su suna kan wannan harkan. Wani zai iya kawai ya ce zai baka aiki dai kawai don dai gashi dai, kar a ce dai bai baka bane, amma akwai waɗanda za su iya mara aiki fiye da wannan. Shi yasa idan ka ce za ka yi ƙememe cewa kawai sai abin da kai to za ka iya samun wato gudun ma'ana kwastomomi ba za su zo wajenka ba, za su je wajen ƙwararru kenan. Saboda haka a yau za ka iya zuwa a manhajan yanar gizon ma'ana www.malamingida.com, sai ka je ka shafin shagonmu. Sai dai idan har baka yi rajista ba, muna da rajista kyauta, ba sai ka biya naira guda ba. Idan ka shiga sashin rajista za ka ga wato jerin tsarin rajista, za ka iya zaben na kyauta. Idan ka zaɓi na kyauta kai rajista, to a nan take za ka iya ganin shagon namu. Idan baka yi rajista ba, ba za ka ga shagon namu ba. Saboda haka idan har ka ji daɗin wannan darasin, za ka iya danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar nan na notification, saboda a duk lokacin da muka sanya sabbin darasa ba za a barka a baya ba. Saboda haka a madadin kowa da kowa, ɗalibanmu da suke sayan lasisi na web design da kuma na wato Coreldraw, gaskiya muna farin ciki, kuma muna wato fatan za ku ci moriyan abin da kuka zo koyo a malamingida.com. Saboda haka sai mun sake haduwa a wata sabuwar darasi. Na gode.